Amana da yar amana yau gani dauke da wakenki. Sauti daga areoflog.com. Amana da kin dace na tsara yawan kiɗiyar kirki, saboda akwai kirkin hali lamarin ki akwai tsari. Cikar asali har mana sababin amana da ƙarshe ne, fara kan ba magana don kowa a gunta masoyi ne. Ita ba ta kin jama'a domin halin da ya zama zane ne, duk wanda ya same ki a rayuwarsa tabbas ya katare. Ba ta farko zan baki amana da kyakkyawa, waɗansu har suna yin mamaki. Murmushin ki gwanin sha'awa har da kyautan makin na baki. Amana da kin isa dole ne na yabe ki na yau gari. Amana da san ki kina da kulagun addini, sannan ko ni zan shaida ga manya ba jarai ni. Kai amana da kin dace halin ki ya zama abin nuni, lukuman dole ne na kira ki tauraruwar kauye da gari. Sauti daga areoflog.com. Sautin muryar ki yana sanya gayu a cikin yanayi, saboda kalaman ki babu rudani in har kika yi. Salon tafiyar ki dan kina yi ciki ba kya juyi. Amana yar amana taken da naiwa bar fahari. Martabar ki da kimanki shine sanarero wakenki, har aboki na shagali shi ma ya ce da ni in gaishe ki. Marbiya Iliya ta tara ba amana ta ce in sanyo ki, Prince Lukman Elman amana yau na cika alkawari. Sarki rayuwa kuma ya zo da tabbasa ya wuce. Amana da kin yi rashi na iyaye wannan hutu ce, a gare su ke ta addu'a Allah ya sa canin sun dace. Allah ya ji kansu duka ya hada su da sayyidina bashari.